wanda na ga ya tura sakonni zuwa ga shugabannin kasashen Afirka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dattijo, wannan erarkin kuma Nijar ba za ta yi wannan erarkin ba, saboda manufar sai da yawo daban, manufar Nijar daban. Ita Nijar yancin kanta take nema, su kuma sai da yawo a manufar su daban. Sai da yawo su kuma Nijar sun fahimci cewa sai da yawo yanzu ba wai suna yi don saboda Afirkan bane, kuma ba suna yi bane saboda cin gaban Afirka. Kamar an ce kungiya ce ta tattalin arzikin Afirka, to mu kama abinda mu population muke gani yanzu, sai da yawo ba kungiya ba ce ta tattalin arzikin, kungiya ce ta barke arzikin Afirka, ba wai ta ci gaban Afirka ba ce, a'a ta wace kyan Afirka ce. Sai da yawo hakan na ya kira mata, don haka sai da yawo da Nijar ba su fahimci juna ba su kuma fahimta juna akan wanda kake ne, akwai wuya zai wuya. Don haka Nijar ba za su yarda su yi wata erar ba, kuma ba wanda ya kama ya saki. Yadda kake ganin kasashen nan sauran makwabta duka nan kasashe duka sai da sojoji na transition, haka na Nijar su ma insha Allah sojoji za su transition. Duka irin sanction kan da sai da suka iya dauka sun dauka mu Nijeriya, kuma kaga har yanzu Allah ubangiji ya sa ba su mutu ba, ba su yi komi ba. Don haka wannan era da kake nihi ba za a sake erar ba in Allah ya yarda. Mu Nijeriya za mu jajancewa bi iznillahi, duk abin da za mu yi za mu jajancewa, za mu hankuri da duk wahalar da za ta fahimta mu. Mun sani dai wahala karewa take yi, kuma insha Allah wahala an yi ta ɗai tana yiwuwa ta ƙarshe kenan. Don haka Nijeriyan ba za su iya yarda ba za su iya yarda da wannan decision da ka faɗi ba, ko shine da sai da suka aiko ka ko kuma kaga Nijar ba za su iya yarda da wannan ba. Yaƙi kuma sai da ba ta kawo mana yaƙi saboda ba faɗa muke ba mu ba faɗa ba yaƙi muka shiga ba, babu komi, babu hitina tsakanin mu Nijeriya. Dan akan mutum guda ba za mu yarda sai da ta kawo mana yaƙi ba, saboda kudeta ce aka yi, kudeta ce an kai a cikin constitution akwai kudeta, amma babu a kawo mu ƙasa hari in ta yi kudeta, babu wannan ciki. Sai dai wannan kirkirar shugabanninmu na Afirka waɗanda ke wa Faransa bauta, su suka kirkira wannan, amma babu shi a cikin ma constitution na sai da yawo, babu wannan ciki. Cikin shari'o'i na sai da yawo babu wannan ciki. Harin da aka kai ba wannan hari aka kai makasa ba, ku hari kuka waɗi. To kuma babu shi a ciki. Ɗan lokaci wallahi talakawa za su yi to su yi zanga-zanga. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan Nijar kun da ya shiga bakin dattijan ga kun sha dattijan haka wannan magana. To in tsoho bai ji kuma ya hau, in jaki bai jin kuma ya kashe shi. Dattijo, don Allah don annabi muna nema gare ka, in ka fito ka bar kun sanye, amma dukkan wata magana wadda za ta iya ta kawo tana Nijar ba mu son ta baje gaba ga bakin ka. Ka gani, dan mu nan bakin ta kawo nan nawa, mu yanzu a nan na muke. Duk wani wanda zai hituwa zai neman abin da zai tada hitana a Nijar zai iske mu tsaye. Dattijo muna jin nauyin ka, Allah ubangiji sa ka ji waɗanga audio kan da muka yi maka. Ina tsammanin ko banci na sai ka samu wannan zai ma irin wannan bidiyon. To don Allah don annabi, Allah ya sa ka ji bidiyon nan, don Allah don annabi dattijo abin da muka roƙe gare shi, don Allah matsayin ka na dattijo kar irin wannan bidiyon ya sake hitowa ga bakin ka. Duk abin da za ka yi ka bada konsanye, amma na zancen wa'en Nijar su to ta zanga-zanga ta tara hankali, ta tara zamna tsaye, ko kuma ta neman wai ba su yarda, wannan kada ta sake hitowa ga bakin ka dattijo. Muna roƙon ka na don Allah don annabi kai hankuri, kada ka yarda don Allah irin wannan ta sake hitowa ga bakin ka dattijo. Yan Nijar suna jin nauyin ka, matsayin farin gemin da gare ka, matsayin ka na dattijo. Dan na san ba gida kake zamne ba, na san wannan magana da kake ba gida kake zamne ba. To amma muna roƙo gare ka don Allah don annabi sa ka ji wannan sakon, Allah ubangiji ya sa ka ji wannan sakon ka bari. Duk wata magana wadda za ta yi kar ka yarda ka taɓo wajen cewa wai za a hito a yi zanga-zanga ta nuna ƙin yarda ga waɗannan sojojin. Allah ubangiji kai ya sa ka sake irin wannan magana. Na roƙe ka don Allah kai haƙuri, Allah ya sa kuma ka ji wannan audio. Na nauka sai na neman ka matsayin ka na dattijo, na san za ka iya samu amsa iri-iri zuwa ga mutane daban-daban. Ni dai ban iya cin mutunci da na ga horon gemen naka, amma da Allah da annabi dattijo a kiyaye abin da za a faɗi. Allah ubangiji shi fahimta shi mu, Allah ya sa mun gane.